Shehu awwal na kardi wali arifi masanin Qur'ani rabbana ka daɗin rahama a gare shi ya nufi manzon tsira. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira Allahu zan sa farko rabi mamallaki masanin Qur'ani rabbana ka daɗin hikima ya almaki. masanin Qur'ani Ya masoya na ku tsaya ku ji karkuki iko na mamallaki. masanin Qur'ani Marsiya ce zan yi wa shak awwal na karda ayyuna. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira ƙara tsira ka ƙara aminci rabbana. masanin Qur'ani Mustapha sirril asraru nabiyina masanin Qur'ani wanda annabtar shi ta zagaye ko'ina na cikin ashiya'una. masanin Qur'ani Shi ilahu ya aiko wa alam gaba ɗaya duniya. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira aini wajibi ne in sa sarkin auliya masanin Qur'ani likitan likitocin gyaran zuciya. masanin Qur'ani Ƙarshe na kaiwa ga imamul anbiya tafiya ba shan wuya. masanin Qur'ani Wanda za ya ki hanyar nan tuni mun saka shi a gurbin sha. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira Linas na sa Abdul Qadir babban wali. masanin Qur'ani Arifullah al-Baghdadi jiyali. masanin Qur'ani Wanda Rabbi ya baiwa muqamul afdali. Gaskiyar shi da kin hali. masanin Qur'ani Maganar da duk ya faɗa an kai ƙarshen da ba a da samu. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira yayin mu barhama in yasna kyawun naɗi. masanin Qur'ani Kan shi na ji mutum hikima tuni sun faɗi. masanin Qur'ani Jin da Rabbi ya kaddara sai ya kai baɗi. Ta tsaya ba tangadi. masanin Qur'ani Gida da kula ba su hana musu walwala da daban nisa. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira ba za ta bar shehu Malam Ibrahim ba. masanin Qur'ani Ya ba ta yin tafiya in ba da direba ba. masanin Qur'ani Jinka ne mu shehu ka ja mu ka kai gaba. Tafiya ba fargaba. masanin Qur'ani Tafiyar gasa da amini na mu sai ya dora. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira wata waka tun da na yi ta tana rufe. masanin Qur'ani Baituka 23 a lissafe. masanin Qur'ani Yau ilahu ya sa na sake ta ta zamtafe. Don ku ji ta a wallafe. masanin Qur'ani Ta aziyar shehu Muhammadu Lawali na gobe gaba. Shehu awwal na kardi wali arifi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira masoya na wata waka za da yi. masanin Qur'ani
yabokun annabi Ahmadi, shehu kan musu tanadi. masalan Qur'ani Bayan abinci yakan yi umarni ya ce a ba su fuskokinsa. shehu awwal karbi wani arfi Masanin Qur'ani, rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzon tsira maulidi jama'a ne ga su cikin gari. masalan Qur'ani Nama da kaji an yanka su a
masanin Qur'ani yana nasiha in ya zauna ko tsaye. masanin Qur'ani Tafiyar ɗarika ba a yin ta da waiwaye, bai san ai ce waye. masanin Qur'ani Shi gargaɗin da yake muku kurkuku duniya da saka kumake. shehu awwal na karbi wani arfi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzan tsira yaushe ne zan je gun shehu na tar da shi. masanin Qur'ani Ina muradin kullum gani da ni da shi. masanin Qur'ani Ya cimma abin so mai kyan dasa shi, har ya yi mini murmushi. masanin Qur'ani So gamin haka Allah dan sirrin da ke ga alamun. shehu awwal na karbi wani arfi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzan tsira dakata ku ji suna na ikiwanina. masanin Qur'ani Shamsuddini mai wake ga nabiyuna. masanin Qur'ani Sidi Nasir dan masanin Usmanuna, shi zan bayyana. masanin Qur'ani Jihar mu har da garin mu haɗa duka unguwa da fadilana. shehu awwal na karbi wani arfi Masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzan tsira har ka zo da bikardi kasuwar gari. masanin Qur'ani Tambaye ni ga malam ko almajiri. masanin Qur'ani Bakajin ya ce bari in yi tafakkuri, waye wannan sha'iri. masanin Qur'ani Gwani Shamsu da ne gun Alhaji Musa da shehu awwal na karbi wani arfi masanin Qur'ani rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzan tsira alhamdulillahi anan zan dakata. masanin Qur'ani So kumin afuwa laifin da na ambata. masanin Qur'ani Bakar gaba hikima ciki sai kun tallata, watakila ku gaskata. masanin Qur'ani Ban zamo masani ba idan na yi kuskure gaba gaba. Masanin Qur'ani Shehu awwal na karni wali arifi. masanin Qur'ani Rabbana ka daɗo rahama a gare shi ya nufi manzan tsira. shehu awwal na karbi wani arfi